ربنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تو يو أكي جوياين 40 نشيكارا دبو دري هدو دا 30 da bakwai na hijira, wato kenan yau da aukuwan waƙen Karbala. Tunda waƙen Karbala a shekara ta 61 ta auku, yau shekara kenan 1300 kenan da 76. Wannan 40 din waƙen Karbala ne wadda ta auku ranar 10 ga watan Al-Muharram hijira 61 daidai. To kuma bayan wannan abin da aka aikata na inda aka tattara rundunoni na dubatan dubbai na mayaka, mayakan dawakai da mayakan ƙasa da 'yan kibau, waɗanda a ƙallan takdir mafi ƙaranci ya sa mahayin doki 30,000. Wato in ka ce a runduna aka ce mahaya kaza, to galiban rundunan sukan fi yawan mahaya ɗin, domin mafi yawan mayaka ba a kan doki suke ba. In aka ce mahaya 30,000 kawai, yana nufin kenan a ƙalla za a sami kila 90,000 zuwa 100,000 na mayaka kenan, saboda galiban mayaka ba bisa dawakai suke. To kuma mafi yawan takdiri ya nuna ainihin mayakan nan sun kai kaman kimanin 200,000 mahayansu da mayakan kafadinsu. Duk sun tattaru ne a kan su kisan kai, don ba za mu ce mashi yaƙi ba. Don bisa ƙa'idan yaƙi, mutum ya runduna ta kanci runduna da take daidai da ita ne, ko ta ɗaran mata kaɗan ko ta gaza ta kaɗan. Amma wannan waɗanda aka je a kashe, Imam Hussein ne alayhi salam da mutum 18 daga cikin iyalan gidansa, da kimanin kamar mutum 60 daga sahabbansa, jimla duk cikansu kamar su 78 kenan, basu kai 100 ba. Su aka je da runduna da ta kai kimanin mutum 200,000. Wannan ba yaƙi aka je ba, an je kisan kai ne, mummunan kisan kai, domin kowa san ƙwallo ake yi, wanda akan sa 11 nan 11 nan. In aka ce za a kara tsakanin 11 da 66, in an ce sun ci so 60, ai ba mamaki.
ballantana a ce za a kara ne tsakanin 11 da 6600 misali. Kaga in aka ce sun ci dubu ma ba mamaki, don ya tashi a wasa, don ba wasa ne. To wannan shi ma ba yaƙi ba ne, sun je kisan kai kuma abin da suka yi kenan. Amma Imam alayhi salam bai gushe ba, yana mai nasiha gare su don ya yanke musu uzuri. Ye nasiha, ye nasiha, ye nasiha, ko sa hankalta. Suka ce ba wani abu da suke bukata daga gare shi, sun san ko shi waye, amma sun zo ne akan abu guda, za su kashe shi ne kawai, kuma za su kashe shi ne saboda ƙin ubansa. Ɓarɓaro suka ga masa, akwai wani lokacin da suka ce masa, kai za mu kashe ka ne saboda ƙin ubanka. Kuma wane ne ubansa? Manzo Allah suke nufi. Saboda murama abinda aka yi mana a Badar da Hunain. Waye ya yake su a Badar da Hunain? Su je sun yaƙi manzo Allah ne, Allah ta'ala ya bashi nasara a kansu. Suka bayan kisa ɗin, suka cinna ma haimominsu wuta, suka kama iyalan gida, mata da yara, a matsayin wai bayan yaƙi. Suka je da su garin Kufa gaban gwamna Ibn Ziyad, bayan irin walakancin da ya musu. Sannan mai gidansa Yazid ɗan Muawiya daga Dimashq ya ce a turo masa kawo kan da iyalan gidan ya zuwa Dimashq. Aka bi da su ta hanya mai tsawo, don a bi gari gari aka kai Dimashq. Ana kowane gari aka je sai an tare kawo kan da biki kamar ana Idi. Haka suka bi gari da gari har suka kai da birnin Dimashq. Sannan kuma ya sanya su a masauki wanda bayi da rufi, ballantana ya kare su daga rana. Ko ya kare su daga sanyi in dare yayi. Hakanan ya kulle su a nan har ya zuwa lokacin da ya fuskanci abubuwa sun juya masa baya. Jama'a a gari suna la'antarsa, don sun fahimci wane ne ya kashe. Domin dama su sha ma an riga an gaya musu cewa an gama da maƙiyin Yazid ne. Ba wanda ya san cewa wannan da aka ce iyalan Annabi. Don shi tun lokacin mahaifinsa Muawiya ya koyar da Shamawa cewa su ne Ahlul Baiti, su Muawiya. Shi kuma Ali ba Balarabe ba ne, ba Badalame ne, kuma ya zo yana faɗa da su akan haƙƙinsu, kuma baya sallah. Akan haka suka juna. To ya ganin cewa yanzu sun fahimci wane ne ya kashe, sai abu ya juya masa. Don haka ya ga cewa to gara su koma gida. Sai ya da su koma Madina, kuma ya sa aka kai su, koma da su Madina. Yayin da shi Imam ya biɗi, yana son a bashi kawo kaɗin da kuma dukiyoyin da aka kwata nasu. Aka ce duk ya bashi. Sannan kuma ya biɗi wanda aka sa su raka su bi da su ta Karbala. Na'am, Karbala ba tana hanyar Madina bane daga Dimashq. Shi ma sun so a bi ta nan ne domin su ziyarci Imam, kuma su tafi da waɗannan kawo kasu. Suka je da waɗannan kawo kasu, suka raskar da su da gangunan jikinsu. A yin tafiyansu ya dace da ran 40 suka isa Karbala. Kwana 40 bayan Ashura kenan ta wannan shekara. To sai zama na ainihin Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, shi da babansa, shi ya tafi ziyarar Imam Hussein a daidai wannan rana. Ya isa kogin Furat, ya yi wanka, ya ɗauko tufafinsa masu tsafta, ya ce ya yaransa ya kawo masa turare, kutun turare ya bulbula a kansa da jikinsa. Sannan ya taso yana takawa a hankali tun daga kogin Furat. Kowane taku yana zikiri har ya je ga kabarin Imam Hussein. Ya ce ma yaronsa,
dora man hannuna akan kabarin dun Jabir a lokacin ya tsufa ba ma ya gani yace dora hannuna akan kabarin ya dauki hannunsa ya dora masa da yana da ya shafa kabarin sai ya fadi rusumanme akan kabarin yace sai da muka yayyafa masa ruwa sannan da ya farfado ya kira da karfi hasso uku yana cewa ya Hussein ya Hussein ya Hussein sannan yace ina masoyi zai an samu masoyi bayan an raba jikuna an raba ruhi da gangan jiki an gutsura gabubba an cire kai an kai wani wuri ina zaka iya amsa mini na'am Jabir yana da tabbacin cewa Imam Hussein ya jinsa amma yana jinsa da ruhi ne gangan jiki an gutsutsara an cire kan saboda haka gangan jiki tare da ruhi ne yake iya magana a wannan duniyar jikuna wanda muke ciki amma in ya koma duniyar rayuka sai dai rai ta ji kuma ba zai yiwu masu jikuna su ji shi bayan yawansu kalmomi na yabo ga Imam Hussein masu tsawo yana yaba masa cewa shine wani shine wani shine wani yana cewa mai zai sa ku ba za ka zama haka nan ba domin kai ne fa ka fito a tsarkan gida aka shayar da kai daga nonon shari'a kuma ainihin aka ciyar da kai daga hannu tsarka kaza kaza dai wannan bayan ya gama wannan sannan sai ce ya juya ya dubi daidai sauran shuhada da aka bizne ya yi sallama gare su ya yaba musu kan yadda suka sadaukar da rayukansu wajen kare Abi Abdullahi Hussein sannan sai ya faɗi wata magana ya ce na shaida cewa muna tare da ku ina shaida akan cewa mu dinna muna tare da ku yaronsa Adiyatul Aufi wanda yake biye da shi ya ce ya za ka ce muna tare da su alhali mu ba mu keta wadi ba ba mu hau tudu ba ba mu gangaro ko zanzamo ba ba mu yaƙi da takobi ba ba a gutsara kawo kanmu ba ba a gutsutsara gabubban mu ba amma ka ce muna tare da su sai ce ya Atiya na ji masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa man ahabba qauman hushira ma'ahum wa man ahabba amala qaumin ushrika fi amalihim wanda ya so mutane za a tashe shi tare da su wanda ya so aikin mutane za a gwama shi da aikin nasu yace ina shaida cewa ninyata da ninyan sahabbaina inji Jabir yana akan ninyan abinda suka tsaya suka mutu akai wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi kadai ya isa hujja akan taron nan namu wanda ya so mutane za a tashe shi tare da su wanda ya so aikin mutane za a gwama shi da aikin su a cikin za a yi tarayya da shi aikin su Allah kai shaida muna son Hussein muna son iyalan Hussein muna son sahabban Hussein kuma abinda suka aikata muna son aikin da suka aikata Allah ka tara mu tare da su ka tara ayyukan mu tare da ayyukan su yana cikin haka nan sai yaron su wani bawan sa yace maulai ga duhu can ina hangowa mutane na isowa nan sai yace ma bawan sa maza ka duba maza ka je ka duba idan Ibn Ziyad ne ko jama'an Ibn Ziyad ne mu nemi mafaka idan ko maulaya wa sayyidi ne shugabana mai gidana Imam Zainul Abidin ne to kai da ne saboda Allah wato ya yanta shi wannan bawan ya zabura ba dade ba sai ga dawo ya dawo yana albishirinka tashi ka tarbi maulaya wa sayyidi ibn rasulullah
Imam Zain al-Abidi nan da nan Jabir ya miƙe ya tafi tarban Imam Zain al-Abidi Imam Zain yana isowa ya dube shi yace Jabir yace na'am yace ya Jabir anan ne aka kashe mazajen mu anan ne aka cira kawo kanmu anan aka kashe ƴaƴanmu anan aka ribace matanmu anan aka kona haimanmu gidajenmu suka zauna anan suka yi kuka kwana uku wannan shine farkon taron 40 wannan shine farkon taron 40 kuma ga duk wanda yake ganin taron 40 wani abu ne sabo in shi ahlus sunna ne wal jama'a ya san Jabir bin Abdullah al-Ansari sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi babansa Jabir baban Jabir Abdullah bin Jubair an wani kan ce kada mutun ya confusion da Ibn Zubair Abdullah bin Jubair shine manzo Allah ya sa shi akan maharba kibau ranan Uhud wanda suka gudu sauran ƴan kibau din kaman su 500 suka gudu suka bar shi da su 12 da shi da kaman mutum 11 Abdullah bin Jubair ya dake ya fuskanci durundunan Khalid bin Walid ya kashe su dukkansu shine baban Jabir kuma Jabir an haife shi shekara 15 kafin hijirar manzo Allah wannan nufin kenan kamar shekara 2 kafin aiko annabi kenan ko abin da ya kama da haka nan kamar shekara 2 kafin aiko annabi aka haife shi kuma lokacin da manzo Allah ya je Madina yana kamar ɗan shekara 15 sannan ya rayu da manzo Allah shekara 10 kaga yana ɗan shekara 25 manzo Allah ya bar duniya sannan kuma ya rayu har ya kai shekara ta 78 bayan hijira sannan Allah ya dauki ransa shi kuma kafin rasuwansa manzon Allah sallallahu alaihi wa ali ya ce da Jabir ya gaya masa wasi ausiya dinsa 12 yace na ɗayan su Ali na biyun su Hassan na ukun su Husaini na hudun su Ali dan Husaini wanda za a kira Zainul Abidin na biyar din su shine Muhammad wanda za a kira Bakir yace ya Jabir kai zaka riski wannan Muhammad din in ka riske shi ka ce ina gaishe shi don haka ne ma Jabir yake da yaqini cewa sai ya ga haihuwan dan Imam Zainul Abidin don akan idan shi aka haifi Imam Zainul Abidin akan idan shi ma aka haifi Husaini din ma kan idan shi aka haifi Husaini kan shi abin sa gafi Ali dan Husaini kuma ya san zai ga jikan Husaini don manzo Allah ya ga masa haka na ya aike shi don haka ne ma aka ce lokacin da aka a birnin Kufa a lokacin Hajjaj yana ta kisa ba ji ba gani ana kawo mishi sahabi yana kacewa ya ce can gina akwai wani sahabi ya ce a kawo shi a yanka sai kafin ya shigo jama'an suka ce ya Jabir mu bar garin nan domin wannan mutum ba za mu amince masa ba ya ce a shi ba illa za shi dukku suka watse sai aka bar shi aka ce akwai wani tsohon sahabi a gida ka yace a kawo shi aka zo da shi yace zan kashe ka inji Hajjaj yace baka isa ba saboda ni dan sakon manzon Allah ne ni manzon Allah ne kuma ban isar da sakon ba kuma sai na isar tunda manzo Allah ya gaya min cewa zan isar da sako sai kuma sai na isar yace Hajjaj yace kawo sakon yace kai ne manzon Allah zai aiko ne ya zuwa gari ka kazaminka da kai manzon Allah ya aiko ne ya zuwa ga jikansa Muhammad wanda za a kira Bakir kuma ba a haife shi ba yace ku kashe shi zuwa sai yace wannan tsohon banzan ku fita ban da shi ba na son kore shi yace dama ba kai sai ka kashe ni ba saboda Jabir yana da yaqini tunda manzo Allah ya ce zai ga Bakir zai gan shi ne haka ko ya faru lokacin da aka haifi Imam Bakir da ya shigo shi bai ma san haihuwan ba an yi haihuwan ba da ya shigo sai Imam Zainul Abidin ya ce gai da mai gidanka don ka mai na cin koyi ya tsufa baya gani
yace gaida shugabanka. Ruka yace assalamu alayka ya maulaya, ya sayyidi, ya Muhammad al-Baqir. Manzan Allah sallallahu alaihi wa ali ya ce in ce maka assalamu alayka. Sannan Imam Baqir yana jariri yace wa alaihi salam, wa alayka salamu ya Jabir. Jabir bai dade ba bayan wannan ya bar duniya, ya ku isa da sakon. Wana ka ga muku labarin Jabir ne, don a san waye Jabir. Labarin Jabir na da tsawo. Kun sa a kissan Umar bin Khattab, ya kasance yana ba mutane kaso dirhami, yana raba musu ko dinari ne goma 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 goma. In yazo kan Jabir sai ya bashi 20. Duk lokacin da yake gazin ya ba kowa goma goma, in yazo kan Jabir sai ya bashi 20. Sai Abdullahi dan Umar yace, ya baba, naga kana fifita wani akan ɗanka. Yanzu ka ba Jabir 20 ne ko 10 ka bani? Yace, ya ɗana, ba zan manta da ranan da babansa ya dake ni ko na babanka ko ya gudu ba. Ranan Uhud babanka ya gudu, shi ko babansa ya dake. Don haka duk lokacin da na gan shi sai na tuna da babansa. Shi yasa nake ba shi kaso 2. To in kai ahlus sunnah wal jama'a ne, kana da uswa daga ziyaran Jabir, ballantana kuma ga Imam Zainal Abidin ya zo, wanda shi Jabir yake kallon shi a sayyiduhu wa maulahu. Suka kwana uku, shine 40 na farko. To tun daga nan ake 40 har ya zuwa yau. Kuma ya zo a ruwayanmu daga Imam Hassan al-Askari, yace alamomin mumini guda 5 ne. Daga ciki sai ya ambaci ziyaratul 40. Ziyarar 40 na daga cikin alamun mumin. Ta yiwu a wancan lokacin mutane ba za su gane me ye wannan yake nufi ba. Amma yanzu za mu iya ganin 40 yadda ya canza. Yanzu 40 ya zama ma'auni na gane ina walayanka take. Inda dama can Ashura ta riga ta raba duniyar musulmi 2, Yazidawa da Husainawa. Babu dan ba ruwanmu, ba dan bayyana bayyana. Duk wanda ya ce shi ba dan ba ruwansa ne, ƙarya yake, ba Yazidi ne. To sai ya zama gashi Imam Hassan al-Askari salamullahi alayhi yana cewa ainihin daga cikin alamomin mumini akwai ziyaratul 40. To ziyaratul 40 ya shiga kambama, ya tafi hadada, ya tafi hadada shekara da shekaru. Duk tun wannan shekara ta farko ake yin sa har ya zuwa yau din. Kamar kwana uku da suka wuce a irin net din site din Al-Alam, naga sun sanya wani hoto, suka ce mishi sura Nadira, tafiyar masu tafiya da kafa ne zuwa 40 a shekara ta 1916 miladiya. Ba yanzu muna da mun kusa shiga da 2016 ko? Kun ga imanin kidayen shamsiya, kun ga imanin shekara nawa kenan? Ku ce min 199 ba yan to 100, muna iya cewa ma 100, tunda mun nan da kwanaki kaɗan za mu shiga 2016. To wannan hoton a 1916 aka ɗauke shi, kuma mutane hululu suna tafiya da ƙafafuwansu za su je ziyaran 40. Saboda haka wannan abu daɗaɗɗen abu ne ake yi. Na'am, na san a nan ɗinmu ziyaran 40 ya zama babu, domin wannan taron namu da muke ne ziyaran 40, mu a nan shi ne na 17 da muke. Ina da su hotunan na 17 na farko ɗin da muka fara yi.
in mutun ya gani zai ga mu yan gomomi ne muka yi ma ainihin ba wutar nefa muka dauko irin fitillan nan mai batir muka kunna da shi muka yi muka karanta ziyaran 40 amma ziyaran 40 ya shiga habaka ya shiga habaka ya shiga habaka har yazo abinda yanzu kowa ya san ana ziyaran 40 kuma ziyaran 40 ya zuwa kabarin Abdullahi Hussein yanzu ya zama taro mafi yawa na bil adama a doron kasa duk shekara kara yawa yake sai dai a kiyasta mutane ba a kidaya su a bara an kiyashin su akan miliyan 40 suka ce to bana kuma sun bi haka ni ban ci kiyasi ba amma na san tun kwanaki da yake akwai wasu channeloli da suke nuna yadda ake tafiya an kwashe wajen kwana 40 ana tafiya da kafa zuwa karbar to bana ainihin an same tafiyan da yafi kowanne tsawo wanda mutane suka tawo ko daga Mashhad da Kaba nisan kilometer 1700 da ana ganin basara ita tafi nisa nisan kilometer 600 to yanzu an sami wanda ya nunka 600 din har ya dora kafin aka taron 40 ya zama taron da yafi kowanne yawan bil adama a doron kasa yanzu don haka ne ma muka ce mu anan ya kamata mu ma mu nuna akwai magoya bayan Imam Hussein na'am na san yanayi na rayuwa ya sa mutanen mu ba su tafi da yawan gaske zuwa ziyaran Imam Hussein a Karbala ba kadan sun tafi abin takeici shine bana ba a nunka na bara ba a nau'in da suka tafi sai zama kamar wanda suka kamar na bara ne kamar mutum 150 suka tafi da Ghana suka hadu da waɗanda suka yan Najeriya da suka je daga sauran kasashe suka kai 100 da yan wa'in da wani abu 200 kai 200 da wani abu to kuma su ma da yake kowane gungu ana ba su dama su shiga cikin harami din to gode ki ba sun tafi duk gungu ɗaya bane akwai wanda suka aka ba su dama suka shiga jiya karfe 12 dare a can karfe 10 kenan anan yau ma akwai wanda suka shiga yau suka kuma ziyarci Abul Fadl Abbas har ma sun wuce sako cewa yanzu suka fito dazun nan da sabi to haka nan amma anan na san yanayi ne yasa ainihin ba iya zuwa ba har wani lokaci ne anan Hussein yake cewa da za a ce za a zo da jirage a ce to bismillah wanda za shi Karbala da ya ka gani mala ya yanayi ne yasa ainihin ba iya zuwa ba amma da hali kowa zai so ya ji to insha Allah mu ma anan kamanta wanda muka yi na tattaki zuwa taron 40 muna fata Allah ya sa mu musharaka da waɗanda suka taka zuwa Karbala to na so in magana dangane da abubuwa daban-daban na kuma so a ce akalla na fara magana 12 ne daidai to amma sai zama na fara wajen 12 da kamar 20 yanzu kuma na ci dan lokaci kuma akwai abubuwa da nake so in magana akai na farko na dan yi shimfiɗa akan ziyaran 40 wanda yake ga mai hankali ya ishe shi ishara amma na san mutane ba kana iya musu bane suna ganin taron nan suna masa fassara yadda ransu ya ga dama kaji maganganu iri-iri wani abu da masu maganganu daban-daban inda zaka tambaye su waɗannan mutanen da suke tattakawa da kafa ina ne suke zuwa in ka tambayi mutum 10 tana iya ka sami amsa 10 daban-daban kowa da abin da zai gaya maka amma in ka tambayi su masu tattakawan in ka tambayi mutum 100 to ba kawai amsa ɗaya za su baka ba tana iya ma su baka da kalma ɗaya din su san inda abin da za su je to bisa ka'ida na hankali da shari'a kana hukumta mutum ne da abin da ya faɗa ba abin da ka ga dama ba
in ka gani sai ka ce meye wannan in aka gaya maka ko baka yarda ba sai ka ce haka yace kuma sai ka dauke shi haka nan din ya ce za shi ziyaran 40 ne خلاص ba kuma sai ka ce yana yin kaza bane kuma da kaga an sa ya Hussein to wai na nufi shi Hussein ne kuna kiran shi ne ubangijinku kenan wanda kuke bauta masa sai ka tambayi wanda ka gansu da ya Hussein me wannan ya Hussein ne yake nufi sai su gaya maka in sun gaya maka ko baka yarda ba sai ka ce haka suka ce amma baka da haƙƙin da zaka ce ai sun dauke shi abin bautan su kalmar ya Hussein takaitawa ne na labbaika ya Hussein labbaika ya Hussein amsa kiransa ne yayin da aka kashe duk sahabbansa aka kashe duk iyalan gidansa ya zama yanzu shi kadai ya rage yayi ban kwana da iyalansa ya kama hanya zuwa fafatawa da makiyan da za mu halata kashe shi za su suka harbo masa kibau bayan sun ga cewa zai bayan ya kashe da dama da takobi da komandan su Umar bin Sa'ad yayi daka masa tsawa ce ba ku san waye kuke fada da shi ba dan babansa ne fa zakin larabawa wallahi zai iya gama da ku gaba ɗayan ku in kuna mishi daidai ku dira masa ne gaba ɗaya sannan suka yi masa ruwan duwatsu suka yi masa ruwan duwatsu suka yi masa ruwan kibau har suka fado da shi kas a lokacin da ya zama shi kadai a lokacin ya daga hannu yana kira yana halmin nasirin yansuruna akwai wani mai taimako da zai taimaka mana wannan kira ba wanda ya amsa ma Hussein kira yi a falalin hamada wa'annan mutane ba su tosa ya masa to wannan kiran bai fada a kuramin kunnuwa ba wannan kira ta halmin nasir yansuruna ya shiga kunnuwan masu rai kuma shine ake masa talbiya da labbaika ya Hussein har ya zuwa yau din mu da muna nan lokacin da yayi wannan kira duk mun nan da mun rundunan sa ne to wani abu kuma da wayannan mutane suke cewa to wai me yasa abin naku har da Kirista addinin ku ɗaya ne sai mu ce musu shi Hussein alaihi salam ya fito ne da nufin kawar da zalunci da tabbatar da adalci wannan kuma al'amari ne na mutuntaka duk mutum yana kin zalunci duk mutum yana son adalci saboda haka al'amari Hussein na kowa da kowa ne yahudu ne shi ko musulmi ne shi ko kirista ne shi ko ma dan communist ne comrade duk Hussein na sai domin kira ga adalci wannan abu ne da kowane mutum ke so kuma tarihin nuna tausayi da nuna goyon baya ga Hussein daga bangaren kristoci yawo asali ne tun lokacin shi Imam Hussein din daga lokacin da Imam Hussein yake tafiya kafin ya je Karbala ya bi ta wani gida a dokan daji ya je sami wata mata da tijo a tsohuwa ya ce ko kuna da ruwa ta ce masa a ba mu da ruwa ɗana ya tafi ɗebo mana ruwa kuma tun safe ba zai dawo ba sai yamma haka mun in aka je ɗebo ruwa sai an yi ne saboda kai kan ɗebo mana ruwan da mukan amfani da shi ne kwana 7 kafin ya je ya sake ɗebo yau kuma ya tafi ɗebo ruwa saboda haka sai yamma zai dawo sai Imam Hussein ya sa takobinsa sai ya tona wani wuri a kusa da gidan nasu sai ruwa ya bullutso
yi sama. Sai matan ta yi mamaki, ta ce, ko kai ne Isa Almasihu, Jesus Christ kenan, ko kai ne Jesus Christ? Ya ce, ba ni ba ne, ni ɗan uwansa ne. Ni ne Husainu ɗan Ali, sannan ya wuce. Da yaron ɗanta ya dawo da ruwa sai ya sami ruwa na toroko a ƙofar gidansu yana sama. Ya ce mata, umma, Jesus ya zo nan ne? Isa Almasihu ne ya zo nan? Ta ce, a, wallahi wani mutum ne ya zo, wani bawan Allah. Na tambaye shi ko Isa ne, shi ya ce shi ɗan uwan Isa ne. Sai ya ce, mama, ai, ba mu ga abin zama mu bi shi. Suka tattara suka bi shi. Kuma lokacin da wannan matan da ɗanta da mijin da ɗanta ba da matar ɗan suna tare da shi. Lokacin da kowane yake neman izini ya shiga fagen fama, shi ma sai ya nemi izini. Uwarsa ta ce, kai ba za ka je ka taimaka ma ɗan manzon Allah ba, shi ma ya nemi izini ya shiga fagen fama. Matarsa ta kafin ta shiga sai ta shiga kuka, za ka je ka mutu, ita uwan tana kar ka tsorare ta, tafi wajen kare bayin Allah, tafi wajen kare tsarkaka, kar ka tsorare ta. Matan tana kuka sai ya tafi ya bar ta. Lokacin da aka ji masa ciwo har aka kawo da shi, sai ga matan tana ce mishi, tashi ka yaƙi azamai, tashi ka kare bayin Allah, tashi ka kare tsarkaka. Sai ce, ba ke ke ce makar in zo ba? Ta ce, wallahi kiran da na ji na Husaini yana yi a haima, yana cewa halmin Nasir yansuruna, shi wannan kira ya sosa raina, na ga yanzu da ni za a yi. Sai ga shi ɗazun tana ce mishi, kare je yanzu, ita take ce mishi, tashi ka yaƙi. Kuma lokacin da aka wuce da kan Imam Husain da suka ɗauko sun sagale, wanda aka yi ɗan tamsili a ɗin shi, da aka wuce birnin Ambar, kiristocin wurin duk cocinansu sai da suka kaɗa ƙararrawowi, suka kuma fito suna rera waƙa. Haka nan ma garuruwa daban-daban da aka je, kuma dai kisa ne mai tsawo, ba wurin mahallin da ba wannan mahalli zan iya baku labarin ba, sai a karatu. Har ma sun sauka wuraren bauta na Nasara har wuri daban-daban. Akwai inda suka yada zango kusa da wani rumfan wani mai bauta ba Nasari, Kirista kenan. Ya ga haske yana fitowa daga kai ɗin, ya fito ya ce musu, wannan kan wane ne? Suka ce mishi, kan wani mutum ne maƙin sarkin musulmi, shi ne muka kashe shi, za mu kai masa sarkin musulmi. Ya ce, ɗan wane ne? Waye babansa? Suka gaya masa. To, uwarsa fa? Suka ce, ai, Fatima ce, ‘yar manzon Allah. Sai ya ce, to, ko kun yarda ku ba ni kan ya kwana tare da ni a kan in ba ku dinari, wasu adadi, ko 200 ne? Ce, dinari 200. Sai suka ga, dinari 200 kawai, kan ya kwana a wajen ka da safe ka ba mu? Ce, to, kawo, ga kan nan, tafi da shi. Sai ya tafi da shi, ya shafa masa turare, ya ta addu’a, yana cewa, kakanka ya zama mai cetona. Kashe gari ya zo ya ba su kan, ya ba su wannan kuɗi. Da suka kama hanya, Allah ya mai da kuɗin toka, ya murmushe. Kuɗin da ba su amfana da shi ba kenan. Har wallahi kuma sun yada zango a wani daira na wani ba Nasare shi ma. Har yake ce masa, to, ya aka yi muku wannan aiki? Ku ba tsarkakan bayi ba ne, ya za a yi, to, a yi muku irin wannan? Sai ya ce, a wurinku ba ainihin an kashe Isa Almasihu ba ne? Sai ya ce, hakan, to, da kashe shi yana nufin ba yana kan gaskiya ba ne? Ce, a kan gaskiya, mu, to, aka kashe mu. Wannan ya yi mishi abin da ake lizimta mutum da abin da ya da shi. Don haka su a wajen kiristoci suna ganin Husain ya yi kama da Isa. A cikin ziyaran Jabir bin Abdullah, ya kamanta Husain da Yahaya ɗan Zakariya. Ya ce mashi, ya ɗan uwan Yahaya Zakariya, na tabbatar ka tafi a kan abin da Yahaya ɗan Zakariya ya tafi a kai. Kuma Yahaya ɗan Zakariya sananne ne a wajen kiristoci, shi ne John the Baptist. Fa kam da yau akan
aka kamanta Hussein da Yahaya dan Zakariya saboda jujjukan su an kashe su an cire kansu an mika ma mai shishigi an kamar yadda aka kashe kan aka kashe Yahaya dan Zakariya aka ciro kan aka mika ma matar sarki to haka aka ciro kan Imam Hussein aka mika wa Yazid to kun ga kenan ashe akwai rabida wanda ta sa duk mutum zai kasance yana tare da wannan taro namu in mutum yana da mutuntaka tare da shi to kuma musamman ma idan shi Kirista ne don haka ne ma a wannan tattaki aka yi da Kiristoci shekarun baya kuma har yanzu ma an yi da su to kuma dai ba zan iya amsa ma mutanen nan abubuwa daban-daban ba ban da lokacin amsa musu kwanakin bayan nake cewa ku yi haushi ku ji haushi to kun yi haushi to yanzu gashi 40 mun yi ko in ce ko 40 ne wannan mun yi ko to ku mutu da fushi ku fashe da fushi kuma 40 kun shiga gani kenan adadin yau ya nunnunka na bara na san ina tambayan wa'ansu sun da dauki kidaya wasu sun dauki kidaya wasu sun rika kidaya 1 2 3 4 5 sai ya rika karuwa kamar misali wanda suka fito ta shiyan Sokoto a jiya kafin su shigo masaukin su suna ta kidayawa sun ga sun shiga da mutum miliyan 1 da dubu miliyan 2 kai afa miliyan 2 da dubu 161 ko da 384 wannan su sun kidaya ne to amma yau kuma sai mutane suka tadado daban-daban sai ya zama adadin yanzu ya adadin wanda suka shigo ta hanyar Sokoto sun haura miliyan 3 to waɗanda suka fito daga hanyar Kano tun bayan dasa bam da aka yi ranar Juma'a ya sanadiyan shahadan mutum 23 nan take 16 daga baya kuma aka yi ta samun ƙari har suka kai da 23 to sai ya zama kamar an ce mutane su fito ne sai ya zama na ainihin sai su daduwa suke ni ban mamaki na 'yan uwa ba da yawan 'yan uwa da suke nesa sun ce kar a rabauta ba su sai suka zo suka shiga don su ma ko za a dasa bam su ma su sami shahada to wanda ya fi bani mamaki shine na sauran mutane da su ma suka wannan abin ya burge su ma suka shigo suka ce to wannan shine addini a kashe ka baka fasa sai suka kawo hanya saboda haka daga Kano suna lissafi sun ma su ce an kai kaza an kai kaza yanzu dai yazo a lokacin da kafin su shigo dai sun kidaya ya kai miliyan 504 to na tambaye ta hanyar Jos an ce ba a gama kidaya ba suna ta kidayawa ban san ko kidayan ya zo ba ta hanyar Kaduna ta hanyar Malumfashi duk ban ji ba amma labarin guda ne kamar yadda na Kano aka nunka sau uku haka nan abin yake ana nunkawa ne sau uku to kun gani ko to tun shekarun baya suke ta hankoro za su dauki matakai akan wannan tattaki da taron 40 kuma matakan kawai guda ɗaya ne za su yi kisan kai shine kawai bara sun dauki aniyan kisan kai har suka ce lokacin da aka taso na Kano suka ce suna wannan mun ji daga meeting din su na jami'an tsaro cewa yadda za a yi a sa musu bomb ne a ranar za su taso sai a dauki hankalin su wannan bomb din ya sa sai su koma su jana'iza kawai sai ya zama ba za su tako wannan sun faɗi wannan a meeting din su to bana
sun sa bam din inda suka zo da wasu mutane sun daura musu bama bamai a jika suka ingizo su ciki na mutun daya ya tashi na mutun daya bai tashi ba shi wannan da ya tashi ne sanadiyan kamar da naga muku ya kashe mutun 16 nan take ya raunata mutane da dama sannan kuma daga ba wanda akan hanya zuwa asibiti akwai wanda ya cika ana isa asibiti akwai wanda ya cika aka dawo da biyu suka zama sha daga sha suka zama 18 sannan kuma kashe gari aka kawo daya suka zama 19 aka sake kawo ya zama 20 aka sa haka nan kama kama dai ana kawo wanda suka cika har aka sami 23 mun safi jimlan wanda bomb din ya kashe mutum 24 ne amma mun fahimci daya na 24 din shine wanda suka daura ma bomb din wanda kansa ya tsalle yayansu mitoti ya fada da dan wani bangare na kirjinsa to kuma sai aka kawo sauran jikin nasa nan ana tsammanin ko cikin shahidan mu ne amma daga baya an gano shi ne saboda za mu ba su kayan su su je su ne ko su labin da su dace shi ko za su maida ma babansa ne ko in babansa ya gani ya je karba duk da yake shi ma kama shi suka yi suka daura masa amma yana da tsagan bare bare wato da babar bare dayan kuwa wani bafullatani ne shi ma sun kama shi na san lokacin da yake ada aka ga abin ya faru shi da yake ya sance bomb din nasa ainihin mutane sun ta wayansu abuwa wanda ba su dace ba a lokacin duk da rashin experience da kuma dai da halin da aka shiga sai aka tsaya wai ana mashi interview har wai ana tambayarsa an baka wani abu ne ka sha wai yan jarida ne suke fira shi to lokacin kuma a rude yake amma bayan da ya natsu ya ba da bayani mai na hankali kama shi aka yi ya ci ainihin a lokacin da aka shiga garin su mubi aka kama garin duk suka fita suka koma daji sai baban sai ya ce yanzu mun yi kwana da kwanaki a daji da riga daya saboda ka ko zaka je cikin dare ka debo mana riguna ka shiga daki na kuma kudi akwai kudi ka dauko mana to sai ya ce ga ko cikin dare ya iya zuwa gidan sai debo tufafi ya debo kudi amma wajen komowa sai rana ta baci masa sai suka kama shi suka tafi da shi dajin sanmi su suka yi mishi training sannan kuma suka kawo su Kano suka soke su a wani gida kusa da airport kusa da filin jirgin sama sannan ranar aka ce musu yanzu su je za su kashe shi aka daura musu su biyu aka zo musu kuma an ce musu in bam din mutum bai tashi ba za a sa hoton shi a ko ina a ce shi dan boko haram ne a kashe shi shi daga maganar da yake ne ya nuna shi an sa masa ne bai nuna shi yana cikin wayannan mutanen ba yana cewa sai suka daura mu sai suka yi man kaza sai suka ce man kaza kaga bai dauka yana cikin su bane shi ma an zalunce shi ne ka wannan wani abu ne sananne sun sha daura-dauran ba mamai akan mutanen da basu gani wani lokaci su dauki kamar a Yola an sa an ga wata mahaukaciya an santa mahaukaciya ta tana haukanta a ci a kasuwa sai aka ganta da jaka sai wani ce wance ya kira sunanta me ya dake ce an ce in shiga cikin mutane ne in bude to shikenan maza aka kwace jaka dai aka an samu an yi sa an warware bai tashi da ita kuma anan Kaduna ma akwai wani yaro da shi ma haka nan aka tsinci gawansa aka ce dan kunan bakin wake ne mahaifiyarsa ta ce lalle yana ta tabin kwakwalwa haka suka dauki mutane da hankalin su ko ba hankalin su daura musu injira su wannan ba lokacin wannan bayanin bane na san kun san wannan to shi wannan da ya tabbata mun fahimci shi ma zaluntan shi akai saboda haka muka ce masa yanzu kana iya sanin inda ka nuna amma sai ya fashe da kuka yana roko ya ce wallahi za su kashe ni ne zuka ce aka koma gidanku mana ya ce ko ya je kuyi su za su kama shi su kashe shi ya ce ni ina tare da ku ni ba zan ba ku ba ka ce to wanda aka turo shi daban ka san da inda ka nufa yana ta roko ya ce amana ka ce to shi kenan tunda amana ce za mu riƙe amana ba za mu miƙa kai zuwa ga jami'an tsaro ba duk mun san kashe ka su definitely in ya ji hannunsu kashe ka su kuma za mu kai ka wani wuri ka zauna in yayi duk lokacin da ya maka ka tafi idan inda ka ga dama ba tsare ake da shi ba amma za mu yan kokari mu ga kuma wani bai je ya sadada ya zaga ya je ya kashe shi
amma don asani ba mu ne za a yi mana babaro da wata tsiyawai ita Boko Haram ba. Wane ne ke kashe al'umma musulmi a Yemen? Wa ke kashe al'umma musulmi a Iraki? Ba ma ban san ci ba musulmi ba, don kowa da kowa ana kashewa Iraq da Syria. Wa ke kisa a ko ina ka duba? Kuma wannan ba wani koyon abu ne. America ta ambata, ta ce za ta fake da ta'addanci ta mallaki duniya. Saboda ita ta kirkiro abinda take nan, ba da yake ba samu wanda za su yi masa aiki ba, su suke da kansu. Sojojin America da na Israel suna na kasan nan, kuma suna nan suna tattaunawa da wai jami'an tsaron kasan nan, wai suna kawo tsaro daga wata tsiyawa ita Boko Haram, wanda ba ta san su ne Boko Haram ba wani abu. Maganan kwara ɗaya ce, kisan mutane, kisan kuma na rashin hankali. Ba kan gado a samu dandazon mutane kawai a kashe. In kun ce Boko Haram ne, me yasa aka kuka je kuka kashe mutane a masallacin Juma'a na birnin Kano? Sallah haram ne? Me yasa kuka je kasuwan sayar da wayan salula kuka tada bom? Shi ma yin waya ɗin haram ne? Yanzu kisa ne ake yi ko ta ko ina, a kasuwa ne, a ofis ne, a kanti ne, a tashan mota ne, a gida ne, a titi ne, duk kisa ake. Saboda haka tunda labarin ne kenan kisa, gara ma ka san akan me aka kashe ka. To kuma kwanan nan kun ji inda DSS suka ba da wai gai gargadi, wai za a kawo hari na ta'addanci a Abuja, kuma za a yi hankoron, za a kai harin ne a masallatai da cocuna, wai kuma za a yi amfani da 'yan mata ne. To don Allah, in ba ka da hankali mu muna da shi. Don Allah, ina DSS suka san wannan magana? Inda gaske ne sun ji labarin ne, su zo su kama wa'annan mutanen mana, me yasa suke gargadin mutane? Su ne za su sa bom ɗin, ba wani ba. Sun yi tanadin 'yan matan da za su ɗaura ma bom su kashe, kamar wannan da suka turo mana a hanyar Kano, sun tanadin su ne. Sai su ɗaura musu su ingiza cikin mutane su matsa remote control. Ba wata tantama DSS za ta yi wannan kisa. Kuma wanda ya ba da sanarwar isiran responsible in an yi. Ba ku ganin da aka yi wani kisa a wani hotel asiri wanda ya rutsa da Mustapha Aqad, sai daga baya aka ce wai Isra'ila ta yi gargadi duk Yahudawa wanda ke wurin su bar hotel din. Da aka yi 9/11, akwai Yahudawa da suke aiki a wurin su kimanin 5,000, ba ko ɗaya da ya mutu. Harin Faransa da aka kai, babu ba Yahude ko ɗaya da ya mutu. Isra'ila da Amerika suke wannan aiki. Wa ake so a maida wawa? Kuma ko da kuka ga Rasha da Faransa su ma sun shiga, ai sun fahimci take-taken Amerika ne. Suka ga to tunda za ta fake da ta'addanci har su ma ta mallake su, to su ma za su shiga. Ko kuna duk inda suka shiga sai su yi amfani da abin da suke iya amfani da shi. Su dun wude sun ɗauki addinin mu kayan wasa, da addinin mu suke wasa, wai shine ta'addanci. Wai za ta wai wayannan za su kawo addini, ko kuma su kafa wani abin wannan ISIS da suke cewa daga sunan su suka kirkiro Israeli Secret Intelligence Services, shine ISIS sunan su ne, branch ne nasu, shi ya kirkiro wannan, yace wai yana kiran shi wai Islamic State, Israeli State da. Ko kuna tsammanin shigan ma'arka ɗin nan yana nufin ita su wa'anda Amerika tana kare sunna ne, Rasha ta shiga ta kare shi'a, da Faransa suna kare shi'a. Inda suka ga za su sa shi'a da sunna, sai su ce shi'a da sunna. Inda za su ce musulmi da kirista, sai su ce musulmi da kirista. A Central Africa Republic sai suka ce musulmi da kirista ke faɗa, wanda faforo ma kwanan nan ya ji, na ji daɗin ganin cewa har ya je masallaci, har ya gaisa da jama'a da liman da sauransu. Amma su suka kai wannan saboda su ɗibi daimon da ke Central Africa,
suka haddasa fitinan musulmi da kirista. Mali da suka je gol ne a Mali. Da suka je Sudan da suka ga da mai China tana samu za su kori China a wurin. Sai da suka ga babu musulmi da yawa a kudancin Sudan din da za su iya hada fada da su. Sai suka hada fadan kabilanci tsakanin Dinka da No. Dirigiman kenan ko ina aka ji abin da za su dauka. Mu nan ba mu san me suke yi nufi me suke nufi ba. Da wasu wa ma suka hada fada da wani tsawa zai suka hada fada. Tunda za a je za a ce za a kai hari. Masallaci da cocuna ku ga mun to ana fada da wane kenan da duk addinai ko mene kuma za a kai hari kasuwar mobile ana fada da wane kowa da kowa yana kasuwar mobile kasuwar mobile na addini ne ina tambaya ne ko na mai addini ya amfani da mobile an je kasuwar mobile an ta da bom tashin mota nawa na addini ne wane ne za a mishe shi wawa cewa ana harhari ana kashe mutane ka ce mana wai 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 ana wani addini ne ake wani addini addini sai zama kowa da kowa ake kashewa wace ma kuma in kana da wani ra'ayi na addini kana kashe wanda bai da shi ne na'am na'am na sa akwai waɗansu mutane waɗanda ra'ayinsu yana karkata ya zuwa irin wannan muna musu nasiha da kar su dawo daga su shiga hankulansu su gane da cewa duk wani mutumin da yake maka da'awa na cewa dan uwanka ko ma me yi addinin sa kashe shi zaka yi to ba addini yake kwa maka don addini ba ki san kai bane da annabi da yazo da addini nan ya kashe duk mushrikan laraba ne da ina addini yake ba yazo ya sami suna boton gumaka bane to sai ya kashe su sai ya kira su har suka musulunta har suka bi addinin to wannan kenan kisan da suka yi na wannan al'amari da kisan da suka yi sai ya zama na sakamakon wannan ya karfafa abin ta inda ba su tsammani don shi Allah ta'ala yana yin abu yadda ya so ne da sai yi da ma'aunin da baka tsammani naji an ce daga bayanan da suka yi wanda yake ba mu za su ruda ba wai boko haram sun ce su suka yi dama mun san ba wani boko haram labarin da farko ya fito daga Isra'ila ne daga nan sai America in ka duba internet jaridun Isra'ila da America da India su suke ba da labarin ta ina suka ji boko haram din yake ina ofishinsa a Kano waye boko haram ina ne headquarters sa ina lamban wayan shugaban su a ina yake kawai ban muke ji ya akai kuma da zaran wata magana sai a ji sai a sami bidiyo daga America in ba su suke wannan aiki duk bidiyoyin da suke duk daga America ake kawo su to ta Allah ba ta su ba da suka yi sanadiyan wannan sai ya zama ma sun kamba ma abin ne to cikin wai wutan da suka yi wai an dinga kai harharen nan kenan sai an ƙara sai an ƙarasar da shi'a to in wannan ne manufa hankoron ku sai mu ce muku to shikenan kun ga dai sama da mutum miliyan wala mutum miliyan 5,400 suka zo daga Kano to tunda dan kunan bakin waken ku kamar yadda kuka ce ya kashe mutum 23 ne kun ga on average duk lokacin da ku tora dan kunan dan kunan bakin wake zai kashe kamar mutum 20 ne kenan ko to kun ga kafin ya kashe mutum miliyan 1 sai kun tora yan kunan bakin wake guda 50,000 to one division kenan a Nigerian Army Nigerian Army kuma na da division 5 ne kawai wannan wani officer da muka zauna a kurkuku yake ga mini lokacin da aka kama mu a wakin Abacha da aka ce an yi zanga zanga an bude wuta sai ya ce mini shi officer ne ana tsare da shi sai ya ce mini wanda suka fito zanga zanga za su kai nawa sai nace ai ba zan sani ba sai ya ce kai istimi sai nace akalla 50,000 yace 50,000 yace ce to mu a kaidan mu in soja mai bindiga zai fuskanci mutane marasa bindiga dole ya zama rabin su sai ce mun division guda kenan ashe ni na ƙara division kenan division mai kai 50,000 ba 25,000 ne yace division guda kenan ai yace su a kaidan su na soja in soja zai fuskanci soja dole zo su zama adadin su daidai wadaida in soja na da bindiga kana wannan na bindiga wannan bindiga to adadin ku ya zama daidai
in ko ba su da bindiga su ko zama rabin su alal akalla san saboda haka yace 50 ba su ba za a iso su fuskanci 50 to kaga kenan in dan kunan bakin wake kana bukatun 50 din ka kashe miliyan guda kaga kana bukatun 200 kenan din ka da 50 din ka kashe miliyan 5 kenan saboda haka dan kunan bakin na waken guda nawa kuka kama ko kai matarbiya balan zan babba wani dan kunan bakin wake mutun ne suke kamawa innocent bai san hawa bai san sauka ba su daura mashi dubban su ingiza shi to kun ga ta Allah ba ta ku ba sai ya zama sanadiyan wannan ne ma mutane suka bumbunto suka sai gashi sai ga taron da muke gani kuma insha Allahu alazim kun dunga ganin wannan taron kenan so sai suka dawo suna cewa to za su kai hari suna hankoran ranan karshe ne in ana shigowa cikin garin zari za su aiko da masu ba amfawa mai jiya na ba da bayani inda su cikin abubuwan da suka ce za su yi hadda za su sa jarka na sai da fetur su aje a gefen hanya alhali bam ne sai su matsar motar ana wuce to kuma yanzu jiya kuma na ji wani labarin da suka ce to in har taron ma an yi shi successfully to in za a koma za su sa ma waɗanda suke komawa gida bam kuma wannan wanda ya ga mana soja ne mai uniform don a wajen su aka yi meeting aka ce za a yi which means mun san waye ke sabon mun san waye ke sabon don hanyar Kano ma an gansu da uniform din su suna haƙara ne to bara ma sun daddasa a hanyar Kaduna duk aka kakkauce mu ranar da suka daddasa din har aka iso to insha Allahu alazim za mu yi taron mu lafiya kuma insha Allah muna roƙon Allah Allah ya maida kowa gida lafiya su kun masu wannan mummunan aniya Allah ya maida musu mummunan aniyan su a kawo kansu to na dade ina magana ban so in zama na rike ku da nayi kamar awa daya don na so a ce ainihin na fara magana nan 12 ne da sai in kare karfe daya gashi na fara 12 da kamar 20 yanzu har na dan dora 20 din ma da dan dore saboda haka ba dun na gama ba zan yanke magana muna fata Allah ta'ala ya sa mu a jerin waɗanda suka yi tattaki zuwa Karbala muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu a cikin kamar yadda hadisin manzansa yake cewa man ahabba qauman kushira ma'ahum Allah ya tashe mu da tare da Imam Hussein da iyalan Hussein da sahabban Hussein kuma kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa man ahabba amala qaumin ushrika fi amalihim wanda yaso aikin mutane za a gwama shi a aikin su muna fata Allah ya gwama mu a wannan aiki da suka yi na saukar dare muna roƙon Allah ta'ala ya sa shahidan mu waɗanda aka kashe Allah ta'ala ya tashe su a tare da shuhada din da aka kashe a Karbala muna roƙon Allah ta'ala ya ba iyalan su dauriya wani abu da ban faɗi ba detail za a faɗa wani wuri insha Allah zamu yi zama na musamman domin tuna wa'annan shuhada din a ranar 40 din shahadar nasu insha Allah a nan Darul Rahma duk cikan za a business a Darul Rahma kusa da inda aka business shahidan Qudus kuma iyalan su suna nan anan tun shekarun jiya sun iso tare da su za a yi jana'iza yanzu sannan kuma insha Allah a wuce wajen yin rufe su insha Allah sannan kuma bayan kwana 40 da lokaci daga juma'an da abin ya faru insha Allah za mu yi zama na musamman za a ji bayani don a cikin wa'annan adadi za ku cewa ainihin kamar su 23 din nan kamar rabin su yara ne kuma har akwai yayan gida daya tun da yake tafiyan masu tattakin suna yi a gari ne saboda haka in ka ga mutun zaka ga tare da shi akwai dan sa kusa da shi kuma ban yi magana dangane da akai waɗanda aka ji rauni ba wanda aka ji rauni suna da yawan gaske akwai wanda aka yi musu dan aiki dan karami suka dawo suka ci gaba da tattakin su akwai wanda aka yi su asibiti aka kwantar da su aka yi musu aiki suka warke suka dawo suka bi tattaki akwai waɗanda kuma likitoci suka ce bai kamata su taka ba su ma sun zo suna nan yanzu
an kawo su nan sun an ce a rika observing din su don ba san ko wani abu ya taso ba amma sun zo nan sun zauna a Husainiya yanzu ma suna nan tare da mu saboda haka ba wanda ya aka ji ma ciwo wanda ba muna tare da shi anan bane sai wanda ciwon ya tsanani wanda yake har yanzu ba a sallamo shi asibiti amma duk wanda aka sallamo duk sun zo kuma har wala yau akwai labarin cewa an yi hadarin mota wanda ya rutsa da wasu ƴan uwa da suka taso daga jama'ari irin motar da ake ce ma gol ta je ta karo da su su suna bin hanyar su damadin su wata trailer tana bin hanyar shi mai gol din sai ya shiga hagu baya gani kasan su suka yi wannan irin garari din nan su shiga overtaking ba su ga gaban su ba sai ko suka yi arba da shi akai gaba da gaba to duk shi wannan mai golf din ya kashe kansa da duk fasinjojin da ya dauko kuma a cikin motar da su ƴan uwa suke driver da yaron mota daya sun rasu nan take kuma akwai wani dan uwa daya daga baya kuma wani dan uwa ya saki cikawa daga baya ma wani ya saki cikawa saboda ka su uku an koma da su jama'a da garin su amma su janaiza a can har wala yau akwai an sami mace-macen jarire guda biyu daga hanyar Jos daga Pambegua daya wani yaro daga wani gari ana ce mashi dan Anacha jihar Taraba daya kuma wata yarinya daga Yalwan Shandam cikin jihar Plateau duk cikin su ƴan shekara ɗaya ne jarire sun rasu sakamakon rashin lafiya to su ma za a sa su a cikin wanda za mu yi masa sallah insha Allah su 23 shahidai da kuma su waɗannan jarire guda biyu kuma duk dai za a business insha Allah a darur rahama insha Allah Allah muna roƙo Allah ta'ala ya maimaita mana. Daga ina? To shi kenan yanzu ake gaya min kuma an samu wani jaririn kuma shi ma daga dai hanyar Pambego din sun zama jarirai uku kenan. Haka ba rai kasance an sami jarirai biyu ta nan da kuma wata yarinya daga hanyar Kano suka zama su uku. Jarirai biyu da ita yarinya ta dan daga kamar ƴar shekara 6 haka. To Allah ta'ala ya rahamshe su. Allah kuma ya maimaita mana ya nuna mana waɗansu arba'inoni din. Insha Allah cikin koshin lafiya da yarwan arziki wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin tahirin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.